ango yayi kyau, ga abokan ma sun fito da kyawawan yadukan Pinterest. Abba Lele Investment. Lallai gani ya kori ji. Abba Lele Investment su ne suke kawo muku zafafan shaddodi, samfurin shampo, Gezina, Kintim, Coconut Galila, President, Super Allies. ga yadiddika irin su Pinterest, Wagan Bari, Swiss Boil, Multicolor da kuma sauran yadiddika na maza masu tafiya da zamani. Matan ma ba mu bar su a baya ba, suna da tsantsara leshina na kasashe daban-daban. Wani ƙarin armashi a Abba Lele Investment. Dukkan abu za su yanka ma daga yadi ɗaya har adadin abin da kake bukata. Abba Lele Investment na nan a namba 55 layin Liti Ciyama. Suna kallon Hamdala House a saman Bene, kasuwar Kantin Kwari. Ko ta lambar waya 08060632899 ko 08098156350. Kayan su sun zarce makusa.